karamar hukumar Bauchi ɗaya ce tamkar da dubu, domin kuwa ita ke da kambun kawo sauyi a siyasar Najeriya. Wannan yasa ba a yi mana dole, domin duniya ta shaide mu da tsayuwa akan akidar mu. Shi yasa muka zama limaman daidaita sahu a siyasance. Hakan ko ya samo asali ne daga tarihin digin. A kowane karni akan samu zakakuri da ke zama zakaran gwajin dafi a wannan yanki, tun daga kan Malam Sa'adu Zungur zuwa kan Abubakar Tafawa Balewa ya gangaro kan Margayi a jiyan Bauchi. Tarihi kullum maimaita kansa yake. Shi yasa Allah ya sake fitar mana da magajin waɗannan jarumai da suka kwanta dama, wato Honorable Bashir Yusuf Baba na jam'iyyar APC da zai shugabanci karamar hukumar Bauchi a wannan zaɓe mai zuwa. Domin ko yayi mun gani a matakai daban-daban inda ya nuna halacci da damuwar al'ummarsa, musamman a lokacin da ya wakilci gundumar Dawaki a majalisar karamar hukumar Bauchi, wanda har a yau suke cin moriyar waɗannan ayyukan alkhairi da ya shimfiɗa. Tashi mu je mu bi wai Baba Sadaukiya. Na san hassada za ta zama maka taki. Tabbas in dai tarihi baya ɓaci, to lallai Honorable Bashir Yusuf Baba shi zai shugabanci karamar hukumar Bauchi a wannan zaɓe mai zuwa da ikon Allah.